Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri namu mai suna sana'a stretch. Kamar yadda kuka sani, shirin sana'a stretch shiri ne da yake zuwa muku duk mako a daidai wannan lokaci daga nan AL-FAUZ TV. Sunana Abubakar Lecturer wanda nake jagorantar gabatar da shirin a wannan lokaci. A satin da ya gabata mun yi magana ne akan wato hanyoyi da mutum zai bi don ya nemo abin da zai yi na sana'a, wanda kuma za mu ci gaba da bayani akan wannan. Mun yi bayanin abin da ya shafi matsala, wato duk wata matsala da kake gani kuma kake ganin za ka iya magance ta, to dama ce a gare ka ta kai sana'a da ita. Kuma duk wajen da mutane suke rayuwa akwai damammaki a wannan waje. Abu na gaba da zan yi magana yau akan shi shine aikin sa kai, wato voluntary. Idan aka ce aikin sa kai shine wani aiki da za ka yi a kyauta ba tare da an biya ka ba, ko ka yi wa wani kamfani, ko ka yi wa wata hukuma, ko ka yi wa wani mutum ko wani waje na sana'a a kyauta ba tare da suna biyan ka ba. Wannan hanya ce ta neman sana'a. Domin me? Domin za a waye gari wata ran ka kware a cikin wannan aikin. Abin da ake yi a nan shine ka samu sana'ar da kake muradinta, wadda kake ganin ta dace da kai, ko kuma ka nemi shawara wajen masana wacce sana'a ce tafi dacewa da kai. Saboda haka da ka samu sai ka tafi wajen masu irin wannan sana'ar. Saboda haka da zarar ka je sai ka nemi alfarmar su baka dama ka fara zuwa wannan waje. Da zarar sun baka, to muradinka na farko ya cika. Abinda za ka yi a nan shine ka yi aiki tukuru. Duk wani abu da ka san zai kawo nasara a cikin wannan sana'a, to kai ƙoƙari wajen ganin ka janyo shi. Abin da kuma duk ka san zai kawo cikas, shi ma kai ƙoƙari wajen ganin ka guje masa, ka daƙile shi. Idan kai wannan, to ka ci nasara ta farko. Abu na gaba da zai biyo baya shine jajircewa. Ka jajirce akan wannan aiki, kada ka sanya kasala. Ka yi ƙoƙari wajen ganin wannan aiki ko sana'a ya kai ga gaci. Idan har Allah ya sa ka koyi wannan sana'a kuma ka ƙware a cikinta, to za a wayi gari wannan wajen da kake koyon sana'a a wajensu a matsayin taya su aiki a kyauta, to za a wayi gari su da kansu za su buƙaci su dinga baka wani abu, ko da bai kai daidai da abin da kai kake ganin aikinka ya kai a baka ba. Amma tun da dama zuwa kai don ka samu wato hanyar da za ka koya kuma ka ƙware, to wannan ba abin damuwa ba ne a gare ka, tun da dama can baka dogara da wannan ba. Saboda haka in kai wannan, za su buƙaci masu baka wani ɗan abu da kansu. Tafa-tafa in tafiya ta yi nisa, kai da kankin kanka ma za ka iya buƙatar su fara biyan ka wani abu. In ba haka ba, za ka bar wannan sana'ar ka tafi ka je kai wata. Idan har sun yaba aikinka kuma sun gamsu cewa barinka wajen sana'arsu zai ja musu naƙasu a kan wannan sana'ar da ake yi, to ba shakka za su ce ka zauna su biya ka. Ta yiwu kai ne ma za ka yanke abin da za a baka, ta yiwu kuma su za su yanke, ko kuma ku zauna ku fahimci juna me ya kamata a baka, me ya kamata ka yi. To idan aka zo wannan matakin, na tabbata matuƙar sun gamsu, to za a yi haka. Amma wannan yana da alaƙa da kai yanayin yadda ka tafiyar da aikinka. In aikinka ya tafi daidai, ka kawo musu wasu nasarori ko sun ci wata riba ta dalilinka, to ba shakka za a yi wannan. Amma idan faɗuwa suka yi ko kuma ba su ga riba a zaman da kuka yi tare da su ba, to ba shakka ko da ka buƙaci hakan, ba za su lura ko ba za su kula su amsa cewa za su yi maka wannan ba. Idan kuma kai ka gamsu cewa abin da kai ɗin ya yi, to ka iya barin wannan wajen
ka samu ribar ita ce ka koya kuma ka ƙware, Allah ƙalla ka san ma yaya harkar take, kana iya zuwa ka kafa naka in kana da dama. Idan kuma baka da dama, kana iya zuwa wani wajen irin wannan, su kuma tunda ba koya maka aiki za su yi ba, ka riga ka iya, za ka je ne a matsayin wanda ya ƙware. To saboda haka da ka je aiki kawai za ka fara, ba tare da ka zauna ka sake koya ba, kuma za su biya ka tunda dai ka riga ka ƙware. To amma duk wannan baya yiwuwa sai da jajircewa da kuma haƙuri. Duk lokacin da za ka yi aiki a ƙarƙashin wani, ana buƙatar jajircewa da haƙuri, domin su ne matakinka na samun nasara. Kada ka yi gaggawa, domin gaggawa ba za ta haifar maka da ɗa mai ido ba. Dalili shine kai kake nema, saboda haka dole ka yi haƙuri, ka kwantar da kai, ka kuma yi aiki tuƙuru. Kada ka saka kasala a cikin aikinka. Wannan shine nasararka da za ta baka dama ta cewar a riƙe ka a wannan waje, ko kuma ka tafi wani waje don kai ma ka samu wani abu na daga wannan sana'ar da ake yi. To wannan wata hanya ce ta musamman wadda duk wanda yake so ya koyi sana'a ko ya samu sana'a zai bi ta, musamman waɗanda suke ganin ba su da sana'a. Shi yasa na gaya muku hanyoyin samun sana'a ba su da adadi, akwai surutu, kuma ɗaya bayan ɗaya za mu yi ta bayani a kansu, da kuma ma yanayin yadda za a inganta sana'ar da ake yi. To masu kallo, duka a nan shirin namu na yau ya zo ƙarshe, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.